dan shehu Ibrahim ya'yan ma malaman garin nan wa'anda suka ga Allah ana neman albarkar su ana ganin cewa ba su yafe ba sun zama gaba kwarai da gaske balle dan shehu Ibrahim wannan abun wallahi ba za mu gode ba sai da muka haɗu da shehu ranar lahira gwargwadon kyautata wanda muka yi ma shehu Abdul da soyayya da muka nuna mashi da dukkan 'ya'yan shehu za mu samu sakamakon alwalar sirru abi da sirrin uwance in ya kasance sharifai waɗanda suke 'ya'yan manzan Allah ma da nesa an ce in an girmama su za a samu darajar girmama manzan Allah balle dan wanda yake misalin shi ne kudin zamani shehu Ibrahim an yi wani sharifi a zamanin baba da shehu Abdullahi da aka yi wannan sharifi shi kenan shi